wallahi mi anda ko mi waɗata hande. Ko lumo mi yahata jotta ko mi dilla ladde mi waɗa kugal. Bappa kana ji na? Yawwa Bappa, dama na kirawo ni in gaya miki. Ina ne ba shi da lafiya. Muka je asibiti aka rubuto mishi magani da kuma aka ce a dinga shiya mishi abun da zai dinga ci na mai maiko. To da na zo kasuwa ban dawo haka ba, sai na zo nan gida na sai da wannan ƙaramin bakalojin ɗan ƙarami. Sai na je kasuwa na sai da shi. Sai mi sorry ne mu ƙosai. Ƙosai na siyo mata. Abi dume Bappa. Bappa mi don nane dume abi. Ƙosai ta awarti. Usakko use mara. Use. SS Arewa TV ku danna subscribing domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun gode.